Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. To sai dai mu ce alhamdulillah. Kamar yace rahotanni yake samin mu. Fitaccen dan wasan kwallon kafa, wato Ahmad Musa ya ba wani bawan Allah kyautar katan gida a daidai lokacin da yake cikin halin kuncin rayuwa yake da bukatar wannan. Kai tsaye kafin mu shiga cikin rahotan, muna so ku danna mana alamar subscribe. Idan kuma kun riga kun mana subscribe, muna so ku danna alamar like din wannan video. Domin mun sha wahala sosai wajen yin bidiyon nan. Ku yi hakuri da yace za ku samu rahotan da hayaniya, saboda daidai lokacin da muke daukar rahotan ya mana dole ne akwai hayaniya a wajen. Tabbas irin wannan goma ta arziki da Ahmad Musa yake abin ayaba masa ne, don ko a kwanakin baya raba wa masu buƙatar tallafi da neman jari 50-50 talakawa. Tabbas abin da yake abin ayaba masa ne, domin duba da cewa indai da masu kuɗi suna irin wannan, tabbas da an rage wani abin a cikin al'umma. Babu shakka dole ne mu fito mu dinga bayyana irin wannan goma ta arzikin da yake, domin ku samun irin waɗannan ba ƙaramin abu bane. Wannan bawan Allahn da muke samun labarinsa yana cikin halin tashin hankali da rashin abin yi. Wannan fitaccen dan wasan ya ɗauko gida ya bashi kyauta, domin kuwa bi da halin da zai zauna a gida gidan kansa, domin kuwa ɗan haya ma inda yake haya ma ba zai iya biyan kuɗin ba. Tabbas wannan abin alfahari ne kuma abin jin daɗi ne. To mu dai ba abin da za mu ce, sai dai mu ce Allah ya ƙara arziki, Allah ya biya masa buƙata. To masu saurare, idan kun kasance kuna bibiyan mu, muna buƙatar ku ma ku yi masa addu'a, Allah ya bashi abin da yake nema duniya da lahira. Duka anan za mu kawo muku karshen wannan shiri. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku yi mana like din wannan bidiyo, domin like din ku ne zai sa da mun samu sabbin shirye-shirye mu dinga kawo muku. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi a daidai wannan lokaci.